budurwa ku ganta tari ikan waya tana ta tara lambobi ita ba ma'aikaciyar gwamnati bace ba ta siyar da dabbobi amma ta haɗa su ta kuma da nokiya in ibadalla sannan ku ganta ta yi ɗinki tana tafe jiki diya fito fili bayanin ta sama yafi san babu shi ta ki ɗaura ɗan kwali sannan ta ci bambuli tun tana ta wari ya jaba cikin kwalla samari ba galibi an buga fala da shagala wurin kallo bayanin a haɗa kai wannan babu shi sai in an baki kwallo amma an taɓa mutunci na annabi kowa ya ce akwai Allah samari ka gan su loko da titina ana ta zaga 'yan mata wai su ganin su na faso yaudara suke ni kwana ga kun wauta kama ta dini tudani in ji annabi ga faɗin rasulullah ku samari ku daina ka anan da ba ku bar sholi ku bar gage